Shugaba Muhammadu Buhari Allah ya bashi nasara ya dawo a karo na biyu. Mai za ku so a ce shugaba Muhammadu Buhari ya mai da hankali gurin yi wa al'ummar Najeriya? Al'amura uku yake magana. Tsaro, inganta tattalin arzikin ƙasa, yaƙi da cin hanci da rashawa. In aka ce inganta tattalin arzikin ƙasa Babangida wani abu ne a kunshe ya kunshi irin ayyukan hanya, kiwon lafiya, gyaran makarantu da ci gaban ilimi da ba da ruwan sha da sauransu. In an yi maganar tattalin arzikin ƙasa da wutan nefa da sauransu duk wannan abin abu ne a dunkule. Wani kuma irin jan hankali za ka wa shugaba Muhammadu Buhari ganin cewa ya naɗa ministocinsa cikin sauri ba kaman a ya samu jan kafa yadda aka samu lokacin da ya yi nasara a 2015 ba. To ai a yanzu baban mutanen da ya nannaɗa da abubuwan da na baya kansa ya koyi darasi kuma ya san suwaye mutane na kwarai a kusa da shi suwaye mutane na kwarai a nesa da shi da ba su shigo cikin gwamnatin ba. Kana da tabbacin cewa shugaba Muhammadu Buhari ya koyi darasi a tsawon shekara uku nan da wasu 'yan watanni da ya yi kafin a ƙara zaɓensa yanzu? Kwarai da gaske ai ba yaro ba ne kuma ai darasin da ya koya ba shi kadai shi ne ya ba da kofar ya koyi darasin shi ma ya koya domin gaba ɗaya ya zuba 'yan Najeriya idanu ne ya ɗebi tarkace da waɗanda ba tarkacen ba duka zuba a cikin gwamnatin 'yan Najeriya su yi wa kansu hukunci su fuskanci waye mai girma da Muhammadu Buhari su waye a cikin gwamnatinsa su waye masu kokarin kawo ƙasa zagon ƙasa duka ya ba da wannan kofar domin jama'a su gane a yanzu kuma ya dawo saboda haka zai canja ba irin Buharin da wasu ya ce baba ko su waye da sauran to ba haka bane wannan karatu makaranta buɗe jama'ar Najeriya su yi karatu. Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi kenan ke tufa lokacin bakinsa kan zaɓukan shekara ta 2019 da kuma irin abubuwan da suka biyo baya musamman sakamakon da aka samu kawo yanzu da kuma wanda suke kallon cewa ai nasarar ma ba za su samu ba. Barista Elzubair Abubakar lauya ne mai zaman kansa kuma mai shaidi kan abin da suka shafi shari'a da siyasa ya yi ƙarin haske tare da fahimtarsa kan yadda zaɓuka sun gudana da kuma irin abin da ake fata ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari musamman dai makomar Najeriya da irin abin da 'yan Najeriya ke bukata daga wurinsa wanda ya ce sai an yi waɗansu abubuwa kamar haka. Kasancewar har yanzu akwai board appointment na ciyamomi da mambobi na wancan shekaru da suka wuce sun ma zarta 2000 ba mutum 2000 da ya kamata a basu bai ma yi ba. 'Yan jam'iyyar APC waɗanda shi ya bar yan PDP su ci gaba da mulki akan kujerun da suke tun lokacin Goodluck sun yi koke-koke kuma har yanzu yan PDP ke kan kujerun har gobe da muke magana ba a sauke su ba. To kaga ba haka ya kamata ba. Naɗe-naɗen ministoci ya kamata ran da za a rantsar da shi ya ce mana ga sunan ministoci ya kai majalisa. Tun a lokacin ba wallahi haka ya kamata. Yanzu misali a lokacin nan yanzu yan watannin da suka rage yanzu kafin a rantsar da shi ya fara shirye-shiryen cewa sunayen waɗanda zai ba mukaman ministoci da wasu manyan mukamai a fadar shugaban kasa. An riga an tantance su. Ya zan kawai ya tantance su ana rantsar da shi. Ɗaya daga cikin abin da zai ma sanar da 'yan Najeriya shine already sunayen ministoci na hannun majalisa. Iyaka dai majalisa nan da sati ɗaya za su tantance za ku ji sunan ministocinku a tabbatar da haka. Wasu kuma a kawar da su daga wannan mulkin. Akwai waɗanda maimakon su zama ci gaba ga tsarin Najeriya sun zama koma baya. Ba sai na kira sunayensu ba. Suna da yawa kuma suna fadar shugaban ƙasa. Yana da kyau a fidda su don in suna nan kuma aka bar su suka ci gaba kamar yadda muka yi wannan tafiya ta shekara 4 to ina tabbatar maka ba za mu samu wannan ci gaba da muke zummar mu samu ba za mu same shi ba. So ya cire su ya kawo waɗanda yake ganin za su iya taimakon shi tunda ai dama yana da mutane. Na uku matasanmu suna cikin problem. Ka duba kamar wannan abin nan na police da aka yi kwanakin baya ana neman mutane 6,000 mutanen da suka sa hannu a takarda sun zarta 500,000. wannan abin kuka ne kuma waɗannan su ne future na Najeriya. Waɗannan matasa su ne makomar ƙasarmu. In waɗannan matasan ba su samu hanyoyi na arziki ba na rayuwa to za su zama matsala ne ga ƙasar. So ɗaya daga cikin abin da zai duk da cewar a tsarin duniya yanzu ba shine a shigar da mutane cikin gwamnati ba amma a ƙasashen Afirka da ƙasashe masu tasowa mutane da yawa sun fi dogaro ne ga gwamnati. So a yi ƙoƙari
a farfado da wasu hanyoyi na kamfanoni da wasu abubuwa yadda waɗannan matasan za su shiga aiki, kuma a gwamnatin ma a sama masu gurabu waɗanda za su yi aiki. Saboda abin takaici ne kaga yaro ya gama makaranta, yaran nan yanzu wani zai gama digiri yana jiran aiki bayan ya NYSC ya je ya masters. Wallahi a cikinsu akwai waɗanda suke PhD, akwai waɗanda suke da PhD kuma ba su taɓa aiki ba. Za ka ga yaro ɗan shekara 32 yana da PhD. Mutumin da yake da PhD ya zauna a gida bai da aiki, to ya ma waɗanda suke tunanin su yi karatun za su ga amfanin abin? Kaga babu. To babban abin ma shine a ba su dama su ma su taimaka wajen ginin kasansu. Barista Elizabeth Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, ke tufa lokacin bakinsa kan abubuwan da ke gaban shugaban kasa Muhammadu Buhari, musamman da 'yan Najeriya ke ci gaba da zira idanu a kai. Sai ra'ayoyin jama'a wanda wakilin Babangida Bangis Agaye zagaya ya dauko dukan wannan zaɓe na shekara ta 2019. Daidai lokacin da hukumar zaɓe ta ayyana shugaba Muhammadu Buhari a matsayin shugaban da ya lashe zaben 2019, 'yan Najeriya sun faɗo abubuwa uku da suke so shugaba Muhammadu Buhari ya mai da hankali a kansu idan ya koma kan kujera. Alhaji Yaro Bulbula cewa shugaba Muhammadu Buhari ka mai da hankali gurin harkar tsaro da ilimi. Imran Shehu shi kuma cewa a gina arewacin Najeriya, sako daga Imrana. Shi kuma Zubairu Isa cewa kashe-kashe da ake a jihar Murta Zamfara, muna so shugaba Muhammadu Buhari ya sanya ido ganin cewa an samu karshen wannan al'amari, sako daga Zubairu Isa. Hamidu Isa shi kuma shigowa da cewa muna so shugaba Muhammadu Buhari ya mai da hankali gurin harkan tsaro so uku shi ya mutu matsaran. Sai Umar Idris bin Jauro shi ma shigowa da cewa shugaba Muhammadu Buhari ka mai da hankali kan tsaro. Na biyu noma, na uku ilimi. Babangida Mai Wada shi kuma cewa na farko dai ya kamata shugaba Muhammadu Buhari ya karkata fannin tsaro, na biyu kuma tattalin arzikin ƙasa, na uku kuma abinci yayi sauki. Hayya Muhammad Birnin Gwari, da fatan na faɗa wannan suna naka daidai, shi kuma cewa ya tsaro, hanyoyi da tattalin arzikin ƙasa. Ibrahim Yusuf shi kuma da ajiyar zuciya ya shigo, inda ya fara da sai ya ci gaba da cewa to na farko dai yayi kokarin samarwa matasa aikin yi saboda zai rage matsalar tsaro, na biyu kuma matsalar tattalin arzikin ƙasa, ga tsadan man fetur, ga matsalar wutar lantarki, na uku kuma matsalar noma da makiyaya, a samar musu mafita. A ra'ayin Ibrahim Yusuf Jos kenan. Abubakar Atiku Bala shi ma shigowa da cewa na farko dai tsaro, na biyu saukin rayuwa, na uku a samu mutane ayyukan yi. Awwal Mai Siminti Samunaka shi ma cewa ni Awwal Mai Siminti Samunaka na farko a inganta wutar lantarki, a samu matasa aikin yi, na uku a ci gaba da yaki da cin hanci da rashawa. A ra'ayin Awwal Mai Siminti Samunaka kenan. Mansur Bashir shi kuma cewa a gaskiya yanzu ya kamata shugaba Buhari ya mai da idanun shi ya duba ya san masu sansa, shine gaskiya ya san masu sansa, kana kuma ya kamata shugaba Muhammadu Buhari ya mai da hankali kan harkar tsaro, ya kayata biranenmu na arewa da abubuwan more rayuwa, na uku inganta tattalin arzikin kasan arewacin Najeriya. A ra'ayin Mansur Bashir kenan. Umar Sani Mai Gundi, da fatan na faɗa wannan suna naka daidai, shi kuma cewa muna so shugaba Muhammadu Buhari ya mai da hankali kan harkan health, education, farming. Sai kuma shi Ibrahim Muhammad shi ma cewa tsaro, noma, kawar da kabilanci tsakanin 'yan ƙasa. Garba na hali kan ba kebin Najeriya cewa matsalan garkuwa da ake da bayan Allah, matsalan Boko Haram, matsalan tsadar rayuwa da ta abinci da kayan masarufi, wannan shine ra'ayina a matsayina na Garba na hali kan bakin Najeriya. Abu Rumaisa Muhammad shi kuma cewa gina arewa, wutar lantarki, tsaro, sauki, kayan masarufi. Abdulrahman Hamza shi kuma cewa na farko dai kabal din da ake zargi akwai su a cikin gwamnatinka, ya kamata a yi maganin su. Na biyu kuma a canza mana fasalin tsaron mu na ƙasar nan. A ra'ayin Abdulrahman Hamza kenan. Mubarak Abdullahi cewa ya zaman lafiya, cin hanci da rashawa da tattalin arzikin ƙasa shi nake so shugaba Muhammadu Buhari ya mai da hankali akai. Umar Kafrom cewa tsaro, noma, bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a Najeriya, aikin railway arewacin Najeriya, aikin titin Kano zuwa Katsina, fatan alheri zuwa ga Baba Buhari. Mustapha GM Ibrahim shi kuma cewa Allah ya fidda mu daga cikin wannan hali da muka samu kawunan mu a ciki. Sarki Usman shi kuma cewa tsaro, barayin gwamnati, shari'a ba a yi wa mutane adalci a kotuna. Fata da shugaba Muhammadu Buhari zai sanya idanuwansa akan irin abubuwa da suke faruwa a kotunan mu domin ganin cewa an samu sauƙin shari'o'i. A ra'ayin Sarki Usman.